Ya ne mama. Ita gaskiya mama kan wannan abun a kan gashin nan gaskiya ni sai dai kore ni ba. Ba inda da baran aske wannan gashin ba gaskiya. Tafiya na da yau ma ni ba zan ƙara gani na anan ba. Can Lagos zan tafi. Sai dai mu zo mu haɗa kalifa sun da nan. Gaskiya bare ba. Ga su Adam Boza nan shekarar su kusan 15 suna tare gashi sai ni wai shekara na 3 ne ba. Oh my friend. Hai, akwai wanda iskan da zai tara gashi a garin nan ba mu da gashi bane. Mu da muka je Zambiza, mene ba mu gani ba kai? Fadan ko duk wani fada ba mu yi ba. Ai me soja. No. I think the small was kitchen. Hey my friend, are you mad? My friend, come here now. Come here. Are you mad? Lay down here. Lay down here, man. You taught me? Are you mad? Sorry sir. Kai? Kai dan iska ne zaka tara gashi? Wallahi ni ba da iska. Mu je can muna gadin kwana a tanku kuna mana iskanci a gida? Sorry sir. Daman yana neman wanda zan masa aski yayi. Sorry sir. Kai? You don't hear my friend. Yi hakuri oga, yi hakuri. Are you mad? Yi hakuri oga. Are you mad? Yi hakuri oga. Kai? Wallahi oga, yi hakuri oga. Dan Allah oga Kai? yi hakuri. Mene fadi burin ka na karshe tukunna. Yo Allah. Fadi burin ka na karshe. A ce ba su ma Allah su yafe ni, nayi ganganci. To sake. Are you mad? Yi hakuri oga. Oga Tujo ba da pistol man. Are you mad? Sorry sir, sorry sir. Are you mad? Allahu akbar, la ilaha illallah. Astaghfirullah. Oga ya ne? Na pistol ne oga. Ai hakuri a bari yawa. Mene kake fada? Ciro shi mu Allah ya gani hakuri ne. a bari ga wannan oga. Mene wannan ne? Kana bani wannan garin koki ne wannan ne? Wannan abun zamani ne kunu kenan. Wa kunu ne? Wallahi kunu. Yaro Allah miki albarka. Yanzu ka tashi ka je ka tara gashi ya ja kasa kaman bindi. Allah oga. Allah Ka bani goyin bayan kenan. kunu ne ba? Na gode oga. Ai ja ka tara gashi ya ja kasa kaman bindi. Oga ya sunan ka ne amma. Sunana SF. To na gode. Mun yakin bagaro. Nagode, oga. Je ka yaro. Nagode.